Ah, wai ne ke gani haka kamar DJ Levee? Wai yau LSB nake gani? Sun dama kana gari ya bana ganin ka a makaranta kuma na ma message ka ka karanta to an yi test gobe exam. DJ Levee kamance nayi gamo da wata gilli ni na zaci yar kirki ce dan na ga fuskanta da kyalli bakan na an kare ta wanke mun ido sai ka ce kwalli ina cikin wani mawuyacin hali daga aiki ta kai ni Bugatti daga Bugatti ta sa ni salati na so in kira ka in baka jista ma ban da kudin sa kati ga MTN sun ki su ban bashi. So ya fara ban labari wai wata ta jaka kamar lobari ta rikita ka ta canza maka tsari ta sirka ma pockets kamar mai shayi. Oh so it's true ashe ka sha amma kafin in dare gaya mun ya kuka kare. Was a tragedy ranar Lahadi aka ban kudi na makaranta abunka da tsautsayi sai umita ta zo ta rudar da ni no be like tana da structure kaman gini sai ma ka gani for you know it muna le Bugatti kuma ka san abincin su na da dadi gashi cikin umita yana da fadi tana cin naci tana take away ina so in ware amma babu way sai na tsaya kallon ikon Allah kawai da na juyo sai in ji tana cewa I want chop shawarma a kawo mun pizza a hado mun with chips and ketchup and a little bit of bama and what aban dambun nama a kawo mun burger I know too like fried rice but zan yi take away for my sister a kawo cake da ice cream don't forget to bring coke the catfish a kawo nkobi sannan a hada da indomie too much kudin makaranta na say what kudin makaranta na kai kanwar S-boy ce fa yanzu ka zo mu je mu jiya za a yi